kundin Hausa Novels. Babi na 58. Malam ya katse tunaninsa da cewa, "Kai ɗago fuskarka ka kalle ni." Ya ɗago yana duban malam ɗin wanda yake jifansa da mugun kallo. "Ka san dai ni ba shashasha ba ne, kuma ba sakare ba ne marar tunani irin ka. Da hankali na kuma ni ba mutumin banza ba ne kamar ka. Da haka kar ka ƙara zuwa gabana da wannan maganar. Wai kana so na mayar maka da tsohuwar matarka. Kai banda ma ɗan banza irin ka, wanda ba ka da kunya da nuna rashin mutunci, ka ce wai a kuma koma a neman maka aure gurin mutane? To wallahi ko ji ne ka sake zuwa wurin ‘yarsu sai na ci ubanka. Don Allah malam ka ya haƙuri. Dalla gafara rufe min baki, baka san komai ba. Tashi ka bani guri idan ka san abin da ya kawo ka kenan. Idan kuwa ka ƙara yi min yunƙurin wannan maganar, sai ka ga yadda za mu kwashe da kai." Malam ya yi ta masa faɗa. Shi dai a zuciyarsa bai san haƙiƙanin abin da yake ji ba, amma tabbas da malam ɗin zai san halin da yake ciki, la shakka zai ji kukansa kuma ya karɓi roƙonsa. Sallama yi wa malam ɗin ya fita cikin sanyin jiki. Wajen amarya ya shiga suka gaisa. Ta kawo masa abinci ya zauna ya ci. Ita ma nan ya ta faman roƙonta da magiya. Ta ce ita fa sam bata san da wannan lamarin ba. Ya je ya samu Umma su yi magana. Yinin ranar dai gaba ɗaya haka yi ta suku-suku kamar mara lafiya. Bai koma gida ba sai 12 na dare ya bar asibiti wajen Iyam. Lokacin da ya koma Zahra'u ta rufe ko ina ba yacce bai yi da ita akan ta buɗe ƙofar ba, amma ta ƙi. Kuma ba bacci take ba, idan ta biyu. Zai kira ta ɗaga sai ta ce masa ya koma inda ya fito. Ransa ya daɗa jagulewa. Ga azababbiyar yunwa kamar bai ci abincin rana ba. Kuma da zai taho ba yadda Anta Aisha ba ta yi da shi akan ya tsaya ya ci abinci ba, amma ya ce ya ƙoshi. Domin shi idan ya zo ya ji cikinsa ba a ƙoshe yake ba, tashin hankali ne sosai a gare shi. Haka dole ya koma mota ba don ya so ba ya kwanta. Ya buɗe baya ya yi kwanciyarsa. Ko da asuba ma bata sako ta buɗe ƙofar ba sai da safe wajen ƙarfe 8 kana. Lokacin da za ta fita wurin aiki ta fito ko kallon wurin da yake bata yi ba. Sai ta shiga mota ta zo daidai wurin sakana ta zuwa glass ta ce masa, "A yadda ka barar min da aji, kasa na hayo motar haya. To ka ɗinka kurɓaɓɓakin ciki a gidan nan kenan. Yau ma idan ka ga dama kar ka dawo da wuri, ka zauna a can wurin." Tana ganin ya buɗe mota zai fito ta yi sauri ta ba motar ta wuta ta fice a gidan. A ciki ya samu ta kuma barin Iman, yau ma sai tsala uban kuka take. Ba yadda bai ba akan take tafiya da yarinyar in ya so a samu mai reno. Ta ce ita sam ba za ta ke zuwa da yarinya wurin aiki ba. Ta ma kusa yaye ta saboda ta gaji da wahalar shayarwa. Ko wanka bai iya tsayawa ya yi ba, kicin ya shiga ya dafa abin da zai iya ci. Kamar ya san bata ajiye masa komai ba. Bayan ya gama ya ɗora wanda zai iya tafiya. Bayan ya gama ya ɗora wanda zai iya tafiyawa da Iyam asibiti. Matan 'yan uwansa kowace zaka ganta da kullar abinci, amma shi banda tasa. Bayan ya fito daga wanka ya shirya ya sanya haƙarƙarinsa a kan gado. Idonsa na kallon sama, daga ganinsa ka san yana cikin harbawar tunani mai zurfi, wanda har sai ka iya zuwa kusa da shi kai sata bai sani ba. Ya jima haka kafin ya fita falo ya karɓo Iman, wadda take hannun Marawiya tana ta faman lallashinta. Ya zo ya zauna yana ta mata wasa, tuni ta yi shiru. Can kuma sai bacci ya ɗauke ta, ya kwantar da ita a ƙirjinsa. Cikin shirin da ya yi sai ya tsinci gilmawar tunanin kiran Sa'ida a wayar. Cikin shirin da ya tsinci gilmawar tunanin kiran lambar Sa'ida. Wayarsa ya ɗauko ya dalin lambar. Tun ranar da ya sake ta dama ya goge duk lambobinta da hannunta. Ya goge duk lambobinta da hotunanta. Ashe akwai ranar da riƙe nambar ta zai masa rana. Haka ya ta gwada kiran nambar shiru. Haka ya ta gwada nambar shiru ba ta shiga. Sai can aka koma ce masa a kashe take. Ya jijjiga kai kar dai da gaske kamar yadda aka faɗa masa ta sauya layi ne. Ajiye wayar ya a gefe bayan ya yanke shawarar zuwa da yamma zai je gidan nasu. Ya san Sa'ida mai haƙuri ce da sauƙin kai. Tabbas idan ta gansa za ta ji tausayinsa kuma za ta yi haƙuri ta dawo gidansa. Wanda idan ta yi hakan zai yi matuƙar so,
ko ba don komai ba ko don Iyam. Wanda zai matuƙar son hakan ba don komai ba sai don Iyam, domin ya san in a ce Sa'ida na nan babu dare babu rana, tana kan zariyar asibiti babu gajiyawa babu ƙosawa, kuma cikin bawa mahaifiyarsa kulawa da kyautatawa, kuma at least zai samu sauƙin damuwar da yake ciki a yanzu na wasu al'amuran da yake nema su cakuɗe masa. Saɓanin da Zahra'u bai san ta yadda zai fara sanar da ita ba, don babu ta yadda za ta fahimce shi. Batun sake aure ma kuwa tunanin haka na hakan na zuwan masa kansa yake kaudar da shi, amma Allah ya gani ya gaji da halin Zahra'u. Muna zaune ne a cikin staff room ɗin makarantar Islamiyyar da nake koyarwa. Daga gefe nake ina bitan littafin Muwadda. Kusan awa guda su Malama Mastura na aikin hira akan rayuwar zawarci. Dama duk kusan malaman matan mutum 3 ne masu aure, amma mu 6 duk zawarawa ne. Duk sanda aka zauna ana hira sai ka ji suna ta faɗin ƙalubalen da suke fuskanta akan zawarci. Dama kusan duk malaman mata mutum 3 ne masu aure, amma mu duk 6 zawarawa ne. Duk kusan sanda aka zauna ana fira sai ka ji suna ta faɗin ƙalubalen da suke fuskanta akan zaman zawarci. Cikin gidan iyayensu ba sauƙi, haka waje ma babu sauƙi. Wasu cikinsu ma faɗi suke har gwara su zauna wasu cikinsu faɗi suke har gwara ma zaman gidan miji ya yi ta gallaza maka akan dai su yi ta zaman gidan da suke yi ana tsangwamar su. Ranar da dai Malama Alawu yake bani labari har kwalla sai da nayi, wa cikin gidansu kullum mahaifinta sai kyara. Wa cikin gidan mahaifinta sai da nayi kwalla. Wa cikin gidansu kullum mahaifinta sai ya kyare ta, kuma sai ya goranta mata akan ta kashe auren ta dawo gida ta zauna. Haka mahaifiyarta ma ba a batta ba. Ta yi ta faɗa mata magana komai nata hana ta taɓawa take, wai kar ta lalata mata. Kuma sannan har ce mata ta wai tana lalata mata ƙasan kafet saboda kwanciya. Ba su san bukatunta ba, komai ita take yi wa kanta da ƙyar. Ita take yi wa kanta da 'yar ƙaramar yarinyar da ke hannunta. Abinci kawai ake bata, shi ma duk sanda za a bata sai an yi mata mita. Saboda haka ne ma ta nemi aikin koyarwar, to shi ma mutane na ta surutun yawon ta zubar take yi. Babansu kuma na mata faɗa, ai ko aikin me za ta yi ba ta da babansu na mata faɗa, ai ko aikin me za ta yi dai ba ta da daraja, a idon duniya. Hakan sai ta bani mamaki, kuma sai na ji fargaba ta kama ni. A raina sai na ce to ko dan ni mutuwar auren nawa ban jima ba ne shi yasa hakan bata faru da ni ba. Ni ban san wani abu kyara ko hantara a cikin gidanmu ba. Gaskiya idan na buɗi baki na ce na fi jin daɗin gidan aure na akan zaman zawarci, to Allah sai ya kama ni. 'Yan unguwa ma da ke ta gulmace-gulmacen su, sai 'yan unguwa ne kawai suke ta gulmace-gulmacen su. Wata ran idan na dawo haka daga makaranta har nakan ji ana kuskus. Abba ma ina jin sa ranar suna fira da ummani yana faɗa mata an fara surutu a kaina 'yan unguwa. Don haka watakila zai yarda na tafi can boarding nurse, don haka zai yarda na tafi can school of nursing ɗin Jigawa, tunda dai ta nan Kano ɗin bata samu ba. Gaba ɗaya sai na saka damuwa sosai a raina, don tunanina bai wuce akan masu magana a kaina ba. Da kuma aka zo nan ba da jimawa ba iyaye su fara min maganar aure, don watakila ganin ban daɗe a gabansu ba ne, amma kuma sai ya kasance ko da yaushe Abba nasiha yake min da kwantar da hankali, ta yadda damuwa ba ta da ikon samun mahalli a zuciyata, kuma da hakan na samu natsuwar ruhi da zuciya.
da zuciya matuƙa ganin iyayena na tare da ni. Allah har mancewa nake yi da wani suna bazawara da naji Allah har mancewa nake da wani suna bazawara ji nake tamkar ban taɓa aure ba. Yayuna kuwa ba abin da zan ce da su sai dai Allah ya saka musu da gidan aljanna ya ƙara musu buɗi. Gata dai iya gata da nuna zantsar kulawa bayan Allah nai na yi min. Duk sanda suka shigo gida sai sun tambaye ni da wata matsala sai sun tambaye ni ban da wata matsala sai na ce musu ya shak da kansa ya biya kuɗin koyon ɗinki. Tun wata rana da ya zo ya samu muna hira da ummani, wallahi ba a yi sati ba kawai sai ganin sa ne da fam ya ce na cike an jima na kai gidan maman Binta. Ranar har kukan farin ciki ne, to yanzu ɗinkin nake ta yi kuma Allah ya sa min nasifi a kasuwancin. Duk wata kuwa idan aka ba mu 8,000 ɗita a Islamiyyar da nake koyarwa ba na riƙe ko sisitawa. Yaran ya shek da yaran ya imam kawai nake yi wa siyayya. Sauran kuma in siyo omo da sabulun wanki da na wanka na ajiye mana a gida. Abba ya ta faɗa wai na riƙe kuɗina ina adanawa ko nake siya wa kaina abu. Ni kuma ban ga amfanin kuɗin ba in har ban musu ba. To me ma nake bukata wacce ba sa mun? Ranar da na taɓa faɗawa su malama Alawiya na taɓa aure ƙaryata ni suka yi. Wallahi kwata-kwata ban yi kama da wacce ta yi aure ba. Kar na yi wasa da damata na amincewa Malam Isa, kawai tun da shi ba ƙaramin yaro ba ne da gaske aure na zai yi. Babu wasa a maganarsa. Ni kawai murmushi ne ban ce musu komai ba. Saboda Allah ɗaya ya san abin da nake ji a zuciyata dangane da aure, wanda ya fita gaba ɗaya a raina. Ana haka kuwa wata rana sai malama Aisha ke cewa ashe da gaske ni bazawara ce. Ta ji a staff room ɗin malamai maza ana maganar wai Malam Isa ya je neman aure na. An ce masa na taɓa aure. To yanzu ya janye maganarsa don bai san dalilin fitowar tawa ba. Shine har Malam Amiru ke cewa dama baka shaidar mutum a fuska, amma kila ganin ina da ƙuruciya ne yasa na kaso aure na fito. Ba zai wuce talaka nake aure ba, abin duniya kuma ya rufe ido. Maganar ta tsaya min a rai da na faɗa wa umma na na toshe kunne na akan maganganun mutane. Yau na dawo daga makaranta na samu wata kakar mu ta zo. Ban san ma da zuwan nata ba, don har sai da na yi sallar magariba na fito zan ɗauko abincin rana a kicin. Umma nake ce min idan na gama cin abinci na shiga ɓangaren Baba Tijjani na gaida gwaggwamarka. Aje abincin ne na ce bari na fara zuwa na gaishe ta. Ina zuwa kuwa na same ta cikin jikoki ana ta hira. Da murnarta ta tarbe ni muka gaisa. Take min jajen mutuwar aure na wanda sai da ta zo yau ne take ji. Sai kuma ta shiga bani baki da shawara akan da na samu manemi na yi aure. Kar dalilin wancan mutuwar auren na ce ba zan koma ba. Umma ta sako baki tana faɗa mata aini da iyayena mun ci buri ba lalle na ƙara yin wani aure ba, don ko yanzu haka ana ta zuwa wajena ma ba na fita. Abba kuma ya ɗaure min gindi da kansa yake fita ya sallami mutum. Ai fa sai gwaggwamarka ta kama faɗa sosai akan abin da Abba yake yi san bai dace ba. Idan shi bai sani ba aini suke zubarwa da mutunci. Ni dai tana farawa hawaye tuni ya fara sintiri bisa kumatuna. Wanda na jima ban yi ba tace na tashi na je can ta ji daga bakin iyayen na menene dalilin haka kuma menene ribar haka. Muka fita da ita tana zuwa ta komar da faɗan kan umarni wannan ba dacewa ba ce.
Aushe auren nawa ma su ne suka shiga suka fita suka tilasta mijin nawa ya sake ni. Sai da ƙyar Ummani ta fahimtar da ita shine ta sassauta murya. Kuma ta dafa kafaɗa ta shiga lallashi na. Na ce mata ni ba zan iya ƙara yin wani aure ba zan zauna ba tare da iyaye. Na ce mata ni ba zan ƙara yin wani aure ba zan zauna tare da iyayena. Ina aiki ina sana'ata ya fiye min wani aure. Tun na cire sha'awar aure a raina da duk tunanin wani ɗa namiji. Sai ta kama ce min ai zancen hakan ma bai taso ba domin akwai lokacin da zan zo da kaina ina buƙatar yin auren. Don haka gwara na yi abuna tun da ƙuruciya ba sai lokaci ya ƙure min ba. Amma ita za ta fi so a ce na koma tsohon mijin nawa idan an sasanta akan na kuma wani auren daban. A cewar ta gara na koma wanda na riga na saba da shi na san halinsa. Na ce gwaggwa Marka ba za ki gane rayuwar da ne a gidan Nazifu ba ne. Shi yasa kike batun sasanci. Ni dai haka na baro ɗakin Ummani ina ta faman hawaye. Ban ji daɗin famin ciwon da gwaggwa Marka ta yi min ba. Tunanina na haƙa rami na binne Nazifi da duk wani abu da ya dangance shi, amma shi ne yanzu take min maganar wai na koma masa, ai abin da ma ba zai yiwu ba kenan da waninsa ma ballantana shi. To a 'yan kwanakin da gwaggwa Marka ta yi a gidan sai na ji duk gidan ya ishe ni na gaji, ba don komai ba sai don takurar da ta yi min akan maganar aure yadda ka san auren nawa ya shekara 1000 da mutuwa. Na rasa irin wasu mutanen da kanka ba. Na rasa irin wacce mutum ce da kakkan ba abu. Ta matsawa Abba ma akan lallai sai ya kyale ni na fara sauraron zaurawan da ke ta sintiri zuwa gurina. Shi ko ya ce ai zaɓi yana wurina. Idan ina so sai na sanar da su Shi kuwa Abba ya ce ai zaɓi a wurina yake, idan ina so ai zan sanar da su da hankalina, kuma na san inda yake min ciwo. Ta ce a'a ai har yanzu ni yarinya ce da ƙuruciya dududu shekara nawa nake, kuma kar ya manta mace ce ma sai ta shekara 40. Kuma kar ya manta mace sai ta shekara 40 take fara tunari irin na ɗan shekara 7. Duk haushinta ya tuƙe ni na ƙosa ta tafi ta bar mana gida. Duk haushinta ya tuƙe ni na ƙosa ma ta tafi ta bar mana gida. Gashi komai ta ce sai kakaya a raya yafa. Dama ƙanwarsa ce. Ranar ina jin Abba na yi wa Ummani ƙorafin shi ma ya fara gajiya da maganarta. Sai ka ce ita ke ciyar da ni ko kuma ina zaune ne a kanta. Ummani ta ce ya yi haƙuri kwana nawa ne ya rage ta tafi ana gama bikin Hindati ne. Ni kuwa dalilin haka na tattara kayana na tafi gidan Yashek tunda ba dama a yi sallama a ce Sa'ida ta zo. Sai ta je ta ce wa yaro ka je ka ce tana zuwa. Ba yanda zan yi haka zan je. Sai da daddare ne Yashek na ta zuba idon ya ga na fito na tafi. Maman Yasmin ke faɗa masa dalilin ya ce shikenan babu komai. Har yake tsokana ta yana cewa shi ma dai akwai wani ogansa a wajen aiki ya ce zai zo mu sasanta, amma tsoho ne don ya kai shekara 70. Sai dai akwai dukiya. Maman Yasmin ce ta kama cewa Allah ya kiyaye ya sutura. Allah ya kiyaye ya sutura can ya je wani wajen. To ya idan ita kuma tana so fa? Na yi sauran cewa ba na so ma ya Shek. Yaro ne ya sallama da cewa wai Sa'ida ta zo a waje. Kaina na ƙasa na kama mamaki tunda dai ai Ummani ce kawai ta san ina nake. Abba kuwa ba zai zo ya ce ma
Abba kuwa wai ba zai zo ya ce masa ya zo nan ba. Abba kuwa ba wanda zai ce masa na zo nan, to ko gwagwamar ka ce, Abba kuwa ba zai faɗa wa kowa cewa na zo nan ba, to ko gwagwamar ka ce, to ko dai gwagwamar ka ce ga sani na. Kullum gabana a buɗe yake, kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya, saboda gabana ya zama kamar rijiya, sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje. Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya. Mai gida yana mu'amala aure da ke, yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi sai gaba ɗaya ya kafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu, su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfa budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi, ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 8096, wato 070 68 55 8096, ko kuma 080 85 81 63 65. Shi ne 080 85 81 63 65. Ga mutanen Maiduguri kuma, za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Fataskum, su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Fataskum.